Tabbas yan uwa, ziyarar mara lafiya ibada ce mai zaman kanta, domin akwai musulman da suka yadda cewa ma hakan ibada ne a gare su. Akwai hadisin Tirmidhi rahimahullah, an karbo daga Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu cewa idan ka tashi ka je ka gaida mara lafiya, wato kai je dubiya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'iku 70,000 za su taimaka addu'o'i da makamancin haka na alkhairi. Idan da safiya ne ka ziyarci mara lafiya har sai yamma ta yi, idan kuwa da yamma ne kai har sai gari ya waye. Ga tsarin addu'ar nan, yadda ake addu'a, la ba'asa dawuran insha Allah, ma'ana kada ka damu, wannan zai zama tsarkakewa a gare ka, ma'ana wannan zai zama cewa imani ne a gare ka. Sannan suka karanta masa wannan addu'ar kafa 7. As'alullahi al'azima rabbal arshil azimi an yashfiyak. As'alullahi al'azima rabbal arshil azimi an yashfiyak, ma'ana ina roƙon ubangijin al'arshi mai girma da ɗaukaka da ya baka lafiya. As'alullahi al'azima rabbal arshil azimi an yashfiyak. As'alullahi al'azima rabbal arshil azimi an yashfiyak. La ba'asa dawurin insha Allah, la ba'asa dawurin insha Allah. Wannan ita ce a farko. Waccan as'alullahi al'azima rabbal arshil azimi kafa 7.